To the people now. These people are very ready that the issue of banditry is being reduced to its barest minimum. Please, the press, and let us give them a space. The state government for taking this action, and we will always keep them up. The vigilantes are already sending message to the bandits in all the affected areas that they are ready to take that battle to them. That Katsina will not stay peaceful. By this, Your Excellency will believe me that these people wurin tashi tsaye a ga an kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Abin ban sha'awa shine mutanen Katsina da suka sadaukar da rayukansu suka ba da kansu a zo a masu wannan horarwa ta musamman don a nuna mu duniya cewa ta'addanci ya ishe mu abin da muke nema Katsina zaman lafiya, arziki da ci gaba. Wannan kuma training an fara kenan in Allah da target ɗinmu da gwamnati niyya sai an train din akalla mutum 3,000. Masarauta ma insha Allahu ta ɗauki mutum 2,500 wanda kuma abin 250 za mu haɗa da su a masu next batch wannan training din. Saboda haka duk wannan recruitment da muke muna yi haɗin kai da masarautu da ƙungiyoyin addini da sauransu muna yi ne don mu nuna mu duniya cewa ita Katsina kan mu haɗe yake, kuma ƙoƙari muke mu ga mun kawo wannan ƙarshen abin kowa ya huta, arzikin Katsina ya dawo. Ɗakin kala da ake ce mata tana nan, baƙi da 'yan gida su zauna su arziki ba mu ƙare dawo ne tare mu hankali. Ai ba an fara ba, ai insha Allah gwanon abu ba faɗa yake ba, yanzu ba sun zami wannan kamar da kwamitin ya faɗa duk jihohin Najeriya wa irin wannan training din. So da gaske muke kuma insha Allah gwamna ya ba da tabbaci an fara kenan ko ba a sai an gama insha Allah. Wato kaga ba ai ka mutane masu tsoka dan vigilante kawai wanda bai da abin yi ne. Akwai 'yan boko, akwai masu sana'a, akwai ma'aikata. Karancin ilimi zaka ga akwai mai diploma, akwai mai NCE, akwai mai degree, akwai mai masters, akwai masu PhD. Ga su nan sun ba da kawunan su. Akwai 'yan kasuwa, akwai masu arziki, akwai mata, kowa ya tafi, akwai tsafi, akwai yara. Wato sadaukar da rai ne mutanen Katsina suka yanke hukunci, ba sauran mu sauna mu kwanta wani ce ba za mu rayu ba. A'a, in ka tuna kunna bakin wake aka sana kawarinta, to haka ma karshen banditu da kan za a fara shi insha Allah. Ina ai da sun san ma tsarin da aka yi, wakilin gwamna ya faɗa akwai supplementary budget da aka yi, da sun san tsarin da gwamnati ta yi da kamata mai lokaci. To muna godiya bi izinin gani zai kori ji insha Allah.